ga mun ya tara ɗaya wallahi kan kusa yana iya tura mu wallahi muna wasu hani ne ni Allah sai ga mai dan kaladi ha ba wai na uwana ka tashi ka taya kadi buran kalin halin yaron nan dan gidan dan Rashidu yana iya zuwa gidan man dankali mu koyi ta ɗan neman shari'a da ni da uba ne da na haga kaka maza tashi abin ga kullum muna in wannan sheganta ka to yanzu in ka ta kimar da ka ta auren wajen in ba kai haji mai yare da ba su son aiki mu lokacin mu tunda masu gonar gaba su nan bari in taho in ɗibi rabona. Masha Allah, kaga gidan kalli yayi kyau. Subhanallah, kaga waka irin gona. Lalle sai in yi yadda Allah yau gaskiya sai kasuwa ta yi kyau. Lalle kasuwa sai ta yi kyau sosai. Amma dai wagga gonar Allah ya albarkace ta da mai. kan shi wancan kilo mana ma kaya ke ni nan kan kuma don Allah ranka yi kai hankuli don Allah jira don Allah ta ba ta mai magana don kai don Allah na kai na dan abin da zabo da ci daga don Allah ka taimaka ne yake don mina na dan gina don Allah ka taimaka ne yake ina ya garan nan ina da bana dankalin nan wanda yake ina ga in ka gaba na ban biya muku makka ba to sai da hali yake lalle shi magajin ku shi likimo shi da awon ku likimo awon amma alaikum salam mama na zo wallahi to ya an kai na kama barawo ya ce mini in bari ya ɗauko sauran kaya ne in zo mu da hidane da kai yanzu don kana ɗan iska makin ka ce ya tsaya nan kai ka ka ɗauko mai kayan sai ka bari ya dore kai ya tsaya shi sai ka ce kai ka ɗauko mai kayan